Sarina da to wasan giswanse. Dota ki sauri ki fito ga mun allocation jiran ki muke masa ki fito. Mujahid da to wasan giswanse. Hello? San biyu ko kace za ku yi da yar hajiya yanzu kuma kun zo ban iya ba rai ba. Dauta in ana surutu anan ina jin murya na san kina yar hajiya ki shiru mana kai tana ban ciwon kai. Giswanse. Eddie. Eddie wallahi ya cika. Ni fa kun san fa jini na fara karki ne fa. Jimo da to wasan giswanse. Ba so mu zami. Mare da to wasan giswanse. Ki magana yau da to wasan giswanse. Gaskiya kin burge ni wallahi. Waldan thank you. Sai da to wasan giswanse. Kun san ni ban iya ɓaci rai ba raina baya ɓaci ba na san raina yana ɓaci. Yau Jimo da to wasan giswanse. Dota kana burge ni. Oh, Dota ba haka ba fan ka gani ko? Da to wasan giswanse. Eddie ka gani